kaɗan daga cikin shirin gabas na wannan satin. Don Allah ya laɓe kai mai rai, ka tausaya min. Yar uwata tana can gida, wallahi ba mu san kowa a nan ba. Don Allah ka ji tausayin mu. Genji, ai Fati ta kashe saurayinta a hotel gashi. Kin ji Fati? Manaja, ga 'yan jaridu can a bakin hotel din nan suna so su hira da kai akan mutuwar da aka yi a hotel din nan jiya. A mun zo ma wasu 'yan tambayoyi ne. Tambaya kuma game da me? Game da kisan da aka yi a cikin wannan hotel din nan. Dama mun ji labarin an ce kuna ba da short time a gurin nan kuma ana yawan samun rashe-rashen rayuka a gurin nan. Ba ni da yadda zan yi anti. Su mutane suna amfani ne da zahiri. Kuma wani ne fa ya mutu tare da ni a cikin ɗaki. Allah ne kaɗai zai fitar da ni a halin da nake ciki. Ba zan tafi ba gaskiya anti. Wallahi tallahi anan zan zauna, wallahi ba zan tafi ba. Ki haƙuri na ce kin ga mutane suna kallon. Shirin gabas yana fitowa ne duk ranar Talata da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Gigs da kuma karfe 9:30 a Algaita TV. Shiryawa ba da umarni Hassan Gigs.